A wannan lokacin mutane da yawa suna ta samun kuɗi, kaga mutum ya sa dala guda, dala biyu, dala uku, dala 50, dala 5. Kaga mutum yana samun dala 1000 return, kaga mutum yana samun dala 20, dala 20,000, dala miliyan guda. So a wannan lokacin za ku ga AI agent min coins su suke trending, za ka ga ko suna ba da X's, za ka ga sun ba da 500x, 1000x, kowanne ma X suna badawa. So insha Allahu a wannan bidiyon zan ba ku top 5 AI coins wa'inda ya kamata ku siya ku yi holding, wanda insha Allahu zai bada X's. So abin kafin mu fara wannan bidiyon ina neman alfarmanku da ku danna mana subscribing, sannan ku yi liking wannan bidiyon. In kuna son na ringa kawo muku bidiyo wanda zai ringa koyar da ku yanda za ku fara crypto da yanda za ku fara samun kuɗi online, to kar ku manta da ku yi magana a comment section. Zan fara maku bidiyo na crypto, sannan zan maku bidiyo yanda za ku siya coins, sannan yanda za ku holding na coins, sannan yanda za ku yi trading da coins. So kamar yanda kuke gani, list namu na farko, token na farko da za mu fara sawa a ciki shine wannan da ake magana Stoic. Wani coins ne na AI, shine na farko wanda za mu fara wannan da shi. So kamar yadda kuke gani Stoic, wannan shine coins din wanda ake ce ma Stoic kamar yadda kuke gani. So za ku tabbatar kun shiga Twitter ɗinsu, kun yi researching, iya researching ɗinku. Already ni na duba coins din, ko in ce token din. So kamar yadda kuke gani, za ku je ku duba chart ɗin shi, ku ga yaya chart ɗin shi yake. In yana sama ne, so sai ya sauko ya dawo support sai ku siya. So kamar yadda kuke gani, na biyu shine muke da Lazycoin. Lazycoin shi ma token ne wanda AI token ne shi ma, wanda yake da amfani sosai. Za ku iya zuwa ku duba ƙasan wannan bidiyon, zan ajiye maku a description, zan ajiye maku gaba ɗaya address ɗinsu wanda za ku iya siya. Sannan in kun duba chart ɗin Lazycoin za ku ga ya tashi, sannan kuma ya yi pullback ya dawo support. So a irin support ɗin nan ya kamata a ce kun siya token ɗin, ko a wani token kuke son ku siya, ko in ce kowane coins ma kuke so ku siya. So in kuka ga coins ko kuma token yana tashi, to a lokacin da yake tashi bai kamata ku siya token ɗin nan ba, ko kuma coins ɗin nan, din za ku iya asara, saboda kowane token in ya tashi yana saukowa kafin ya kuma ya ƙara tashi. Saboda haka nan tokens ɗin suke tafiya, za ga sun tashi sannan sun yi pullback sannan su ƙara tashi. So na uku shine muke da wannan token ɗin, shi yana da matuƙar kyau, ya kamata shi ku siye shi, ku yi holding ɗin shi. Sannan na hudu shine muke da GN da Generator. So kamar da kuke gani, shi ma za ku siye shi, ku yi holding ɗin shi, za ku ga yana da matuƙar kyau sosai. Sannan na biyar shine za mu ce Trust in Web3 AI, ko kuma ku ce T3 AI. Token ne wanda yake da matuƙar amfani. Za ku ga chart ɗin shi, shi ma za ku ga ya tashi ya dawo support ɗin shi, shi ma har ya fara pullback. Sannan in kuna son na maku bidiyoyi akan on-chain, yanda za ku fara trading, sannan yanda za ku bibiya wallet ɗin insider, yanda za ku gane wake da token ɗin, su wake holding ɗin token ɗin, suwa suka samu kuɗi da token ɗin. So ku yi subscribing wannan channel ɗin, sannan ku yi mun magana a comment section in kuna son na ringa kawo maku bidiyo irin na crypto da hanyoyin da za ku fara samun kuɗi irin su affiliate marketing, dropshipping. Sannan kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku yi liking wannan bidiyon. Sannan in kuna tambaya za ku iya dropping a comment section. Sannan ku duba profile ina, za ku ga link na Telegram group ɗinmu, a nan muna sa update. Insha Allah za mu ringa kawo maku bidiyoyi na crypto da har yanda za ku fara samun kuɗi online.